อามินอัลลอฮ์กะไคนารานะไกนวาอัลลอฮ์กะไคปะตะเชกะฮัยยอติกังกะรีอะบะรอดาจีอามิน my bati kutada shi my tafia kutse my dajuka don allah yo zamu fara zan tan yan kwanti ta hawa kai shaki yada keno na kauna wajen mu mama sai ba ya daki man alhamdulillah saniya godi ta albala dan shehu baba shehu yada kai man na kai shaka allah jada da ma imani yada kano na kauna wajen sanno da moloniya na kai shaka wane ne ta gadanji mai fata na gaishe ka gadanji mai fata alhamdulillah yadda kano na kauna wajen mu dan muloni ma kauta ta sai gode ga imbera sane sabulu ya gaishe ki baki zama da mai da drofa ha awa abin da ke fada gaskiya ne a in bera ga dadaran ki saniya gode wai wancan allah ya jaddada ma imani ya da kanun sa gode an ka an shi ba fa laliya gode amarya de ada ki ma alhamdulillah Adam la kwa ba mamuda fa kwa de atia man na go de adam de ti yo Allah ja da da ma imani ya da kanu na kauna wajamu kama ma Allah ya zal jalal mai tanana iko hadiya ka tazariya na ga shaki yanda mutane ke ta di baki zama da mai da droba Hadiya kyauta zariya na gaishe ki alhadiya gode Hadiya hawa yadda ki ma alhamdulillah